Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan YouTube channel nawa mai albarka, wato Sarauniyar Kanawa YouTube channel. Don Allah, in wannan ne zuwanku na farko, to ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan zai sanar da ku da zarar na ɗora wani sabon shirye-shiryen. In mai saurare bai manta ba, har yanzu muna nan a cikin littafi na mai suna ɓoyayyar ƙulli, wanda ni Zainab Salihu Yarima yana rubuta, wato Sarauniyar Kanawa. A shafin da ya gabata mun tsaya ne a inda Dadi yake faɗa ma Momin cewa in har ta bayyana wannan ɓoyayyar ƙullin da yake rufe, to a bakin aurenta a yau za mu ci gaba insha Allah. Bayan sati ɗaya, gaba ɗaya gidan ya karaɗe da ƙamshin girki, yau har da Mami da Kausar a kicin, saboda ɗan lelen Mami zai dawo. An yi girki kala-kala har kala 5. Bayan sun gama, kowa ya shige ɗaki don shiryawa don jirgi zai biyo, za su je su ɗauko shi. Dadi ne ya fito cikin shirin da ya haɗe cikin jamfa da wando haɗai da babbar riga da ya sha ɗinkin surfani da aska. Mamin yara, ku fa nake jira, kun san baya son jira yanzu sai ya tafi shi, cewar Dadi. Sorry dadin yara, gani nan fitowa. Mami ce ta fito ta sha wata dakakkiyar gezina wanda ta ji stonewalk, ɗinkin doguwar riga ta murza ɗauri. Ba za ki taɓa cewa ita ta haifi su Zara ba. Kai masha Allah my wife, kin yi kyau fa, kullum ƙara kyau kike yi, ba kya tsufa. Dadi ya faɗa cikin zolaya. Kai dadin yara, har na kai ka? Tunani nake kar 'yan mata su kalle min kai, cewan Momi. Kausar ta yi gyaran murya. Kai Mami, wannan kalamai da kike ma Dadi ai sai ki sa ya kasa ƙaro mana anti. Ke, Kausar gidanku na ce, ni kike ma mugun fata? Kaga min ƴar banzan yarinya dai. Gaba ɗaya dariya suka sa, har da Zara da take fitowa cikin shigar wani lace purple ta sa takalminta purple, hijab ta sa har ƙasa, safanin Kausar da ta sa wani Arabian gown ta yana kanta da gilar rigan peach color, ta yi kyau sosai kasancewar ta fara sosai don ta fi Zara haske. Wai ke Zara, me ke damun ki ne? Baki ga shigar da 'yar uwanki ta yi ba ne? Kin wani zurma hijabi kamar matar liman? Dalla wuce ki je ki ɗauko mayafi ko kuma wallahi mu fasa zuwa da ke. Cewar Momi cikin fushi. A'a, ba haka ya kamata ba Mamin yara, ki fita a hankali mana, kin san kowa da ra'ayin shi, ki farta ta yi abin da take so, matukar bai saba ma shari'a ba, cewar Dadi yana kallon Momi. Ba dun Mami ta so ba suka tafi. Saukan su kenan a jirgi, inda ya daidai da isowar su Mami. Tun daga nesa ba wanda ya fara hangowa sai Zara. Ta yi matukar kyau, ta ƙara girma, yayin da Kausar ita ma ta shagaltu da kallon yayin nasu, inda take jin wani abu a cikin zuciyarta na mata yawo. Da sauri ya ƙaraso ya rungume Dadi, ya bashi fake a goshi, ya koma gurin Maminsu da take ta zuba murmushi take kallon ɗan nata cike da so da kulawa. Ƙarasawa ya kusa da Mami ya rungume ta. I miss you Mami, miss you too my sweet son. Au ni baka yi missing ɗina ba mai yaro na? Cewar Dadi. Sorry Dadi na, to ku kuma duk kun wani kame kaman wasu sojoji, ba za ku zo ku yi min welcome ba ne? Cewar Yaya Sadiq. Da sauri Kausar ta zo ta rungume shi ta ce, welcome my sweet brother, we miss you. Kallo ya maida kan Zara da ta tsaya ta kasa daga kanta. Ƙura mata ido ya yi, da ƙyar ya tattaro raguwan kuzarin shi ya ce mata, baby Zara, ba za ki min welcome ɗin ba ne? Ƙarasowa gurin shi ta yi, sai ta duka zuwa ƙasa tana faɗin, ina yini yaya, welcome back. Kafin ta kai ƙasa ya ɗago ta ya rungume ta tare suka saki ajiyar zuciya. I so much miss you my one and only lovely sisters. Duka a cikin kunninta ya raɗa mata wannan kalma, shi yasa su Mami ba su je ba. To son sake ta mu je mana, dare na yi, duk da Zaria da Kaduna ba wani nisa ba ne, cewar Dadi. Ka bar shi kawai dadin yara, ni fa abin son mamaki yake bani, inda yake nuna bambanci a tsakanin yaran nan. Haba don Allah, to ni ban san haka. Har suka ƙarasa mota, Mami tana faɗa, har sai da Dadi ya dakatar da ita ta yi shiru. Sun isa gida ana kiran magriba, shi yasa suna isa su Dadi da Yaya Sadiq suka wuce masallaci, su kuma su Zara suka wuce cikin gida don yin nasu sallah. Sai da suka yi sallan isha sannan kowa ya hallara a falo tun cin abinci. Suka zauna suka fara cin abinci, bayan sun gama ne suka fara hiran yaushe rabo. Duk wanda ya gansu ya san happy family ne wannan family. Yawwa Dadi, gobe insha Allah ina son in shiga cikin city gurin Goggo, cewar Yaya Sadiq. Oke, tun da Lahadi ne sai ku tafi da ƙanninka, tana ta
korafin sun rabu da zuwa gaishe ta. To shikenan dadi, Allah ya kai mu, amma islamiyan fa zan kira islamiyan in sanar ba za su samu zuwa ba. Ai hakan yayi ko? Cewar dadi. Yayi dadi, yau tsarabar ku yana cikin ɗaki. Zara ki ɗauko muku sai mami ta raba muku ke da Kausar. Cewar yaya Sadiq. To yaya, miƙewa ta yi ta nufi zuwa ɗaukowa. Zara, dawo, ku bar shi sai da safe. Ku tashi ku je ku kwanta, kar ku manta ku yi addu'a. Mami ta faɗa haka, fuskanta daure, ba wani alamun walwala a ciki. Dadi ya tashi. To ni zan shiga ciki, kar dai ka manta da abin da na faɗa maka satin da ya wuce. Bayan ya gama faɗa mata, kar dai ki manta da abin da na faɗa miki satin da ya wuce. Bayan ya gama faɗa mata, yayi shigewar shi. Yayin da mami gaba ɗaya jikinta yayi sanyi, ga ƙoshi ga kwanan yunwa, don tana matuƙar son aurenta, kuma tana son dadi kamar yadda take son rayuwarta. To amma ya za ta yi da alƙawarin da ta ɗaukar ma kanta cewa Kausar ba ta da miji sai Sadiq, don ta haka ne kawai za ta cika ɓoyayyen burinta. Gashi dadi yana so ya hana ta cika burinta. Kai, akwai matsala fa, cewar mami tana tunani a cikin ranta. Mami, matsalar me? Firgigit ta yi, don ba ta yi tunanin maganar ta fito fili ba. Son, ina cikin damuwa, ka taya ni da addu'a kaji. Mami, damuwar mene? Ki faɗa min abin da ke damun ki. Kin san duk ɗa na gari ba zai so ya ga mahaifiyar shi cikin damuwa ba. Sorry my son, kawai ka taya ni da addu'a, komai zai warware insha Allah. To shikenan mami, amma don Allah ki cire damuwan nan a ranki. Kar ka damu ɗan albarka, farin ciki na. Ina alfahari da haihuwarka. Washe gari wasu haɗaɗɗun takalma ne da dogayen riguna masu kyau ya siyo masu Zara, kowa biyu. Uku mami ta ba Kausar, ta ba Zara ɗaya, ta ce mata ke ai irin waɗannan kayan ba so kike yi ba, asali ma ba son kwalliya kike ba, gara a ba wanda ta san darajar kwalliya. Cewar mami. Wani takaici ne ya rufe Zara, kamar za ta yi kuka, kuma duk masu kyau ta kwashe ta ba Kausar. Ko ba za ta sa ba, ya kamata a bata tun da haƙƙinta ne. Amma mami, ina son kayana, ai kuma ni ban ce ba zan sa ba, kuma haƙƙina ne. Mami, ko dai ba ke kika haife ni ba, ƙiyayyar da kike nuna min yayi yawa, haba don Allah. Cewar Zara. Ke baki da hankali, ni kike faɗa mu haka Zara? Yaushe kika zama mara kunya? Duk duniya kina da uwar da ta wuce ni ne? In ɗau cikin ki wata 9 in haife ki, in raine ki, sannan ki buɗe baki ki faɗa min haka? Mami ta ƙarishe maganar cikin fushi. Don Allah mami na ki yi haƙuri, ban faɗi haka da nufin in ɓata miki rai ba, don Allah ki yafe min. Cewar Zara. Naji, ku tashi ku je ku shirya, kar yayanku ya shigo ba ku shirya ba, kuma sauran ki faɗa mai abin da ya faru. Insha Allah mami, ba zan faɗa ba. Kausar ne ta bi ta da harara haɗi da taɓa baki. Wai ni mami, me yasa ki haife mu tare da wannan yar ƙauyen? Komai nata sai ta yi ƙauyenci, kwata-kwata ba ta waye ba, kamar ba jininki ba. Ni fa ji nake ban jin ko ɗigon santa a raina. Ke Kausar, ashe baki da hankali ban sani ba? To Zara yar uwanki ce duniya da lahira, baki da kamarta, don ciki ɗaya kuka fito ke da ita. Kar in ƙara jin haka. Kuka ta saka. Haba mami, shine zaki wani rufe ni da faɗa don na faɗi abin da ke zuciyata? Tashi ta yi cikin fushi haɗi da taɓara za ta tafi. Da sauri mami ta rungumo ta jikinta. Haba yar lele na, ki yi haƙuri, kin san ban san in ga kina fushi. Ke ce kika ɓata min rai. Kin san in dadin ku ya ji wannan zancen duka daga ni har ke ba za mu ji da daɗi ba. Kuma ni zai ɗora mu laifi, ƙarshe ma ya ce in bar mai gidan shi. Kin san dadin ku bai haɗa ku da kowa ba da komai a duniya, kullum burin shi ya ga kun haɗa kai, ya ga kuna son junan ku. To yanzu ke a tunanin ki in har dadin ku ya ji abin da kike faɗa sai ran mu ya ɓaci. Cewar momi. Insha Allah mami, ba zan ƙara ba, kin ji mami na? Cewar Kausar. Yauwa ke Kausar, kun shirya ne? Ku fito mu tafi. Ina Zaran? Cewar yaya Sadiq. Kai yaya, har ka shirya? Bari in je, kaya kawai zan sa, na riga na yi wanka. Sista ma na san ta shirya, tunda ita shirin ta ba wuya yake yi ba. Oke, ku same ni a mota. Ya wuce ya je tsuguna a gaban mami. Mami na, kin tashi lafiya? Da fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Ina lafiya lau yaron kirki, me yana ka fitowa mu yi breakfast, ya kuma gajiyar tafiya? Lafiya lau mami, wallahi gajiya da barci ne ya hana ni, kuma ina son in je in sha kokon gogo mai daɗin nan, saboda na yi misin ɗin shi. Daga nan in ce ta koya masu Zara saboda su zo su dinga dama min, kin ga na huta da zuwa can sha. Kai yaron kirki, lallai goggo ta iya da
ta iya dama koko, da alama da shi za ta siya zuciyar mijin nata. Ai kaman kin sani mami, ya faɗi haka yana miƙewa. To mami na sai mun dawo. To a dawo lafiya ɗan albarka, Allah ya tsare mun ku ya damun da ku lafiya. Cewar mami, amin ya Allah mami, don Allah ki ce musu su yi sauri su fito, din na ƙosa in ga uwar gidata. Cewan yaya Sadiq, oke ga su nan, bata gama rufe baki ba sai ga su sun fito sun yi matuƙar kyau, don kaya kala ɗaya suka sa, haka gyale ma, sai dai gyalen Zara ƙato ne ta lullube shi a kanta har jikinta, saɓanin na Kausar da yake ƙarami a kafaɗa ta ɗora shi. Masha Allah yaran dadi sun yi kyau, sai ina za a da safen nan. Dadi za mu gidan Goggo ne cikin City, ka manta? Dadin su ka manta kenan, na faɗa maka za su je? Cewar mommy. Ke dai bari mamin yara, wallahi na mance. To a dawo lafiya, gaida min ita da kyau. Ku ce mata insha Allah ina nan shigowa. To dadi, mami mun tafi sai mun dawo, suka faɗi suna ficewa daga falon. Cewar su Zara tunda suka doso idan Sadiq na kan Zara, inda ta yi mai wani masifan kyau, duk da Kausar ta fi Zara komai, amma shi kawai Zara shi yake hange in ta doso tana disashe duk wani kyawu na ya mace a idon shi. Yaya tunanin me kake yi, muna ta magana kayi shiru? Cewar Kausar, oh sorry ban ma san kun karaso ba. Ke Kausar ban faɗa miki cewa in za mu fita ki daina hawa front seat ba, ko ma bayan Zara ta dawo gaba. Fita ta yi tana zumburo baki. Kai yaya Sadiq, da ka bar ta a gaban ni in za mu dawo sai in hau gaban. Shut up, dama shawaran ku nake nema. Za ki dawo ko sai ranki ya ɓaci ne? Ai a tsorace suka yi exchanging na seat, don sun san halin yayan nasu baya musu da wasa. Tunda suka fara tafiya idon shi akan Zara yake, ganin inda ta ɗaura fuska haka da ya leƙa Kausar ita ma murmushi yayi. Haba my twin sister ɗina, fushi kuke yi da yayan naku? Kun san bai jure ganin kyakkyawan fuskar ku a ɗaure. Ku mu je Apple White ku sha ice cream sai mu wuce. Suna jin haka sai kowa ta fara washe baki, don suna matuƙar son ice cream, kar ma Zara ta ji. Ɗaukar waya yayi, ya kira, ya danna kira. Hello Goggo, kin tashi lafiya? Lafiya lau Habibullah. Ya yaran naka? Wai mijina ya dawo kuwa? Eh Goggo, ya dawo jiya. Suna hanyar zuwa ma gidanki yanzu haka. Kai, har da yan biyu kyautar Allah. Ka ce zama bai ganni ba, bari in tashi in tarbi mai gida, don ni ban ta kishiyoyi. Dariya dadi yayi. Yawa Hajiya Goggo, ina neman wani alfarma gare ki. Ko da Sadiq ya tambaye ki wata magana game da su, don kar ki bayyana musu ɓoyayyar kullun nan. Ikon Allah Habibullah, me ya kawo wannan zancen kuma? Na yi tunanin an daɗe da rufe wannan babun. Maganar ba zai yiwu ta waya ba, amma sai na shigo unguwar. Suna isa gidan Goggo karfe 9 na safe. Tun daga kofar gate ɗin gidan su Zara suka fara kwala ma Goggo kira. Yar tsohuwa, oni Fatimatu, wa'innan fitinannun yara sun iso kenan, ta faɗi haka tana fitowa daga falonta. Rungume su ta yi, duka su biyun tana jin ƙaunar su a cikin ranta. Mun yi misin ɗinki kwana biyu, muna ta cewa dadi ya kawo mu, bai kawo mu ba. To ba gashi yanzu yayanku ya kawo ku ba? Wai ni haka ake tarban mijin? Kin wani share ni sai ta kishiyoyi kike yi? Cewar Sadiq. Wayyo ya haƙuri mijin. Sakin su ta yi, ta je ta rungume shi. Mu shiga ciki, na tanadar maka haɗaɗɗen kokonka ya sha kayan ƙanshi. Yawwa mai sweet uwar gida. Ƙarisawa cikin falon suka yi, falon komai tsaf, saboda Hajiya Goggo akwai tsafta. Komai nata tsaf ne. Zazzaunawa suka yi a falon, kowa ta ciro ice cream ɗinta ta fara sha. Goggo kuma ta shige kicin, sai gata ta fito da jug a hannunta da ƙananan kwaf ta ajiye musu, ta kawo musu ƙosai, yaji, kayan miya da yaji. Duk suna ganin ƙosan suka ajiye ice cream ɗin, suka sako suka baje a falon. Zara ta zuzzuba musu koko a kwaf ta miƙa musu, ita ma ta zauna suka fara sha suna santi. Bayan sun kammala sha ne suka kwashe kayan suka je kicin. Zara na wankewa, Kausar na ɗaurewa tana sa su a inda ya dace. Har suka gama gyara komai na kicin ɗin. Goggo don Allah ina son mu yi wata magana, ko za mu je baya ne? Cewar yaya Sadiq. Lafiya dai ko miji? Lafiya lau, akwai abin da ya shige min duhu ne, nake son ƙarin bayani. Cewar Sadiq. To shikenan, mu je ka ɗauko mana kujerun roban nan sai mu zauna a kai ko? Cewar Goggo. An gama Hajiya, kin san ni mijin Hajiya ne. Ai sai abin da kika ce. Ya faɗi haka yana dariya. Bayan sun zauna ne Hajiya Goggo ta dube shi. Ta ce mai, ina jin ka mai gidan. Goggo, don Allah ki faɗa mu.
Mami da dadi su suka haife mu gaba ɗayan mu, ba wanda yake bare a cikin mu. Sadiq, lafiyanka kuwa? Me yake damun ka? Me ka wannan shirman? Ke kaɗai ne nake da ƙwarin gwiwar da zan faɗa miki abin da ke damuna. Wallahi kaka, tunda aka haifi Zara nake mata wani mahaukacin so. Na zata kawai irin so ne na jini na yaya da ƙanwa, sai yanzu da Zara ta ƙara girma na ƙara tabbatar da son aure nake mata, so kuma na har abada wanda ba zan iya jure kallonta da wani ɗa namiji a matsayin miji in ba ni ba. Don Allah ki taimaka ki faɗa min, in har Zara ba cikin mu ɗaya ba da ita ba, mai zai sa in ji haka? Don Allah ki faɗa min kaka. Sadiq ya ƙarishe cikin hawaye. Ya ƙarishe maganar shi cikin hawaye da ɓata rai. Haba Sadiq, wannan wani irin hauka ne? Rana tsaka zaka zo ka tada mana hankali? Ina ka taɓa jin an yi irin wannan kwamatalan? Kar in ƙara jin wannan maganar, ka ji ko? Ko mahaifiyarku ban yarda ta ji maganar nan ba. Tashi ka je ka ɗauki ƙannenka ku tafi. Jiki ba ƙwari ya tashi, idan shi yayi jazur. Da sauri Kausar ta bar bakin ƙofan bayan ta gama jin duk abin da ya faru tsakanin yaya Sadiq da kaka. To me hakan yake nufi? Shin dama yawan kulawar da yaya Sadiq yake ba ma Zara da yawan goyon bayanta da yake yi dama son ta yake? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ga mu gare ka, wannan wani irin jarabawa ne Allah zai dora musu. A ce jininsu kuma yana son yar uwanta, kuma kanwar shi ciki daya. Dole mami ta ji labarin nan domin ta dau mataki. Sun kama hanyar gida, kowa da abin da take sakawa a ranta, yayin da shi kuma Sadiq tukin kawai yake amma baya cikin hayyacin shi. Ikon Allah ne kawai ya kai su gida, hakan kowa ya fita shiru shiga suka yi falon haɗi da sallama. Tarar da falon suka yi ba kowa, alamun mami ba ta falon. Ɗakinsu suka wuce suka fara ciccire mayafansu. Kausar duk ta ƙosa ta je gurin mami ta faɗa mata abin da ke faruwa. Fita ta yi, Zara na mata magana ko kallonta ba ta yi ba, ta fice. Ɗakin mami direct ta kama handil ɗin ƙofan za ta buɗe, sai ta ji kamar mami na wani magana. Dakatawa ta yi don Zara ta iya laɓe. Kina ji na ko Hajiya Halima? Wallahi ina cikin damuwa, don da alama burina ba zai cika ba. Domin kuwa Alhaji Habibullah yana neman kawo cikas a gurin burina. Kin san dai plan ɗinmu da muka shirya akan cewa zan aura ma Sadiq Kausar, saboda Kausar ta fi Zara wayo da komai, ita za ta zama tsani na cikar burina. To wallahi Alhaji Habibullah ya ce duk ran da na furta wani abu da zai bayyana ɓoyayyen kullun da ke cikin gidan nan a bakin aurena, hankalina ya tashi, na rasa me solution. Ok, sai kin zo. Kashe wayar ta yi, ta fara zagaye ɗakin cike da damuwa. Tabɗijan, aure kuma? Ni da yaya Sadiq? Wai me ke shirin faruwa ne? Wannan wani irin kwamatala ne? Ko dai akwai abin da su mami suke ɓoye mana ne? Tabbas ko mami sai na binciko shi. Cewar Kausar. Juyawa ta yi, ta fasa shiga ɗakin, ta koma ɗakinsa. Ta tarar da Zara ta yi tana duba takardunta. Sista, wai yaushe ne za a fara exam ɗin? Cewar Kausar. Wannan week ɗin da za mu shiga, amma sista wani course kike sanyi ne in mun ci jam? In ji Zahra. Ina tunanin kamar gynecology zan yi fa. Cewar Kausar. Masha Allah, course ɗin na da matuƙar kyau. Ki ce sista na likitan mata za ta zama, Allah ya bada sa'a. Ke kuma mai zaki karanta? Cewar Kausar. Ni ina son in gaji dadi ne, law nake son karanta, tunda yaya Sadiq ya iya cika ma dadi burin shi, shine nake son ni in cika mai. To, Allah ya cika mana burin mu duka. Bari in yi wanka. Ok, sai kin fito. Wata hamshakiyar mata na hango tana zaune a kujera, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, ga fruit a gabanta tana sha, ga wata yarinya a gefenta tana matsa mata ƙafafu. Ke je ki ɗauko min ruwa cikin fridge. To mommy. Yarinyar da ke matsa mata kafan ne ta tashi don zuwa kicin ɗauko abin da wannan hamshakiyar matan ta aike ta. Sai a lokacin na ƙare ma matar kallo. Mace ce hamshakiya mai kimanin shekara 40 a duniya, fara ce sosai, tamkar ka taɓa jini ya fita. Da ka ganta ka san hutu ya zauna a tattare da ita, kuma mace ce ita mai izza, mai son a girmama ta kuma a girmama izzanta. Ba kowa bace face Hajiya Nafisa, matan hamshakin ɗan kasuwan nan wanda kaf Afirka an san da zaman shi saboda yawan kamfanonin shi da gidaje kadarori da ya mallaka.
wato Alhaji Bukar mai naira, ba wanda bai san shi ba, sai dai ya kasance bai taɓa haihuwa ba, duk da yayi aure da yawa. Kowa ta zo sai dai ta fita ba tare da ya samu haihuwa ba. Hajiya Nafisa ita ce uwar gidan shi, ita kaɗai ce ta iya jure zama da shi haka. Ita ma ɗin tana zaune da shi ne don cikar wani ɓoyayyen ƙulli nata wanda tana cimma nasara za ta ƙara gaba. Tun abin na damun Alhaji Bukar har ya haƙura ya fawwala ma Ubangiji. Sallaman da aka yi sa ta saurin tashi lalai da masoyi, shine baka sanar min kana hanya ba, kar ki damu masoyiya, akwai taron da zamu yi ne na wani sabon kamfani na da zan bude a Kaduna. Oke to mu shiga ciki kayi wanka in sama ma abin da zaka ci. Zaria makaranta ne babba wanda ta tara ɗalibai kala-kala, wato Jifat International School. Makaranta ne sai wane da wane, hall ne babba inda na hango ɗalibai cike hall ɗin, yayin da wasu ke bitan karatu wasu kuma na hira. Can ƙarshen hall na hango Zara tana zaune tana karatu. La Zara, dama kina nan nake ta neman ki? To in banda abinki Ishat, kin san inda zaki same ni ai. To ni dai duk ba wannan ba, kin san abin da wancan figaggiyar mara kunyan kanwar kin taje tana cewa sai kin faɗa. Wai zuwa tayi tana ce masu Zara da Zakiya da Jafar, wai baki da gata, kuɗin ba 'yan biyu bane, shi yasa ma ta fiki haske. Aiki kike yi a gidansu, shine dadin ta ya taimake ki. Kai Ishat, ni wallahi inda sabo na saba da halin Kausar. To me zai dame ki da ita? Yarinta ne da shirme ke damunta, wata rana za ta bari. Tashi mu je ki raka ni library in duba wani abu. Ni wallahi Zara, kar Allah ya ban haƙuri irin naki in zauna ƙanwata ta raina ni. Juyawa ta yi da sauri tana mai jin haushin halin ƙawar nata. Zara tana kwala mata kira ko waigenta ba ta yi ba. Jos. Kowa ya san garin Jos gari ne wanda in lokacin damina da lokacin sanyi yayi suna da matsanancin sanyi, to hakan ya kasance lokacin damina kuma ba a dade da ɗauke ruwan saman da aka kwana ana yi ba, ka kuma kusan yini aka yi ana yin hakan ya takura ma mutane da yawa gurin fita harkokinsu. Can na hango wata mata ta rakuɓe a jikin wani shago tana ta rawar sanyi, gaba ɗaya kayan jikinta sun jiƙe, ga yunwar da take ji har ya galabaitar da ita, da ƙyar take fitar da numfashi. Wata mata ne ta ƙaruso gurin da take rike da lema a hannunta saboda har lokacin ruwan bai gama ɗaukewa ba. Subhanallahi, wai Dije, nan gurin dama kika kwana ga ruwa kina gani, me ya hana ki shiga cikin rumfa ki kwanta? Gashi da alama har mura ta kama ki da zazzabi, ta so mu je ki cire kayan nan in baki wasu kisa. Bige hannunta ta yi haɗi da maƙe mata kafaɗa, alamun ba za ta bi ta ba. Yunwa nake ji, ban ci komai ba, kai ciwo. To na ji, zo mu je in baki abinci sai ki sha magani. Ta faɗi haka tana ɗaga ta. Sai a lokacin na ƙare ma matar kallo, kyakkyawa ce sosai kuma ta manyanta, amma duk da haka bai hana kyawun ta fitowa ba, amma ga dukkan alamu ba ta da hankali, amma duk da haka ba ta da wani mummunan kama. A'a Hajiya, ke da mutumiyar taki ne? Cewar wani mutumi da ya zo wucewa. Wallahi Abu, ka ganta nan, ta je ta kwana waje, ruwa ya bige ta, ga zazzabi ya kama ta. Jiya ni shaf na manta, ruwa ya ruɗa ni, ya shige gida, ban mata shimfiɗa cikin rumfa ba. Gashi in dai ban mata shimfiɗa ba sai dai ta kwana a waje kuma a zaune, gashi kwata-kwata ba za ta shiga gida ba. Ina tunanin ita kuma kalar nata haukan kenan, Allah ya yaye mata. Gaskiya Hajiya kina kokari, wannan zamani ina za a samu kamar ki masu taimako, tunda baiwar Allah nan ta zo gurin nan kike ɗawainiya da ita. Allah ya biya ki, ita kuma ya bayyana 'yan uwanta. Amin dai ya Allah. Kai ta rumfa ta yi, ta shiga gida, ta ɗauko mata abinci da paracetamol da kaya, da ƙyar ta bari aka canza mata kayan, ta bata abinci ta fara ci. Tsayawa ta yi tana kallon ta cike da tausayi da ƙauna. Ita dai tunda ta ga yarinyar nan, Allah ya ɗora mata tausayi da ƙaunar yarinyar cikin zuciyarta, kuma tana ji a jikinta akwai wani ɓoyayyen ƙulli a tare da ita, kuma za ta ci gaba da addu'an Allah ya bayyana mata wannan ƙullin. Lagos. Kai a shawo, kana shanawa fa, ina uwar sharrin naka? Ina son za ta min wani aiki ne. Kai dalla shamo, kyale ek durun uba, wai ni za ta kawo mu bariki, bacin ni na yaye ta a barikin nan. Karamar yar tasha kawai, yanzu na gama jibgan shegiya, kama ta nayi da wani shegin inyamuri fa a ɗakin nan. A ɗaki na turmi da taɓarya. Shine kawai na kaddamar musu, shine ta gudu, amma dai wallahi ta ban mamaki dan mai cin uwanta. Ai gara da ka jibgi shegiya, za ma ta dawo, tunda ai
ai ba ta da kowa sai kai, ba dolen ta ma ta dawo ba. Jiran shegiya nake yau in kwana huce haushi na akan ta shege a shawa. Ka ji daɗin ka shana kawai, aljanna na mai rabo ne. Mu dai mun san ko uwar mu take rabawa ba dole ta bamu ba. Tafawa suka yi suna dariya, ya wuce abin shi kuma ya ci gaba da hura sigarin shi. Zazzau birnin Shehu, dawowansu makaranta kenan aka tsuge da ruwan sama. Zara mami ne take kwala ma Zara kira da ta ji shigowarsu yanzu. Na'am mami, gani nan zuwa, ina cire uniform ne. Da sauri ta karasa cire uniform ta nufi ɗakin mami. Tura kofan ta yi haɗi da sallama. Mami sannu da gida, mun da yau sannunku da dawa. Ga cefa ne can a kicin, ki je ki ɗora girki kafin nan ki sama ma Kausar abin da za ta cikin san dai ba ta jure yunwa. Tashi ki tafi kuma ki gama, kar ki tsaya wannan shiriritan naki har yayanku ya dawo ki gama ba. To mami ta faɗa haka tana miƙewa don zuwa kicin ɗin. Haka ta tarar da kicin ɗin kaca-kaca, ga kayan wanke-wanke tun na safe. Haka ta fara gyara kicin ɗin, sannan ta ɗora girki ta kama wanke-wanken kwanoni. Kafin ruwan ya tausa tana kammalawa ta je ɗaki don yin alwala ta yi sallar la'asar kafin ya dafu. Dama ta riga ta kai ma Kausar complex, tana zuwa ta ganta sai barcinta take cikin kwanciyar hankali don ko uniform bata cire ba. Girgiza kai ta yi ta shige toilet ta ɗauro alola. A nan za mu dakata, insha Allahu za mu ci gaba. Insha Allahu za mu ci gaba. Nan zan dakata. Dan Allah, in kun shigo wannan channel nawa mai albarka, ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun alaman ƙararrawa. Ina fatan kasancewa da ku a koyaushe.